Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu sun fara maganganun cewa Ali Madakin Gini dan majalisar wakilai daga jihar Kano da kuma jam'iyyar NNPP zai iya koma tafiyar Atiku Abubakar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Yayin da tawagar majalisar wakilai 'yan adawa suka taya jagoran 'yan adawa kuma dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar PDP a zaben shugaban kasa da ka bata a 2023, sannan kuma tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, an ga Ali Madakin Gini cikin tawagar, wadda shi dan jam'iyyar NNPP ne, wadda kwanakin baya sanar ficewarsa daga tafiyar Kwankwasiyya. A cikin bidiyon ziyarar da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya saka a shafinsa na sada zumunta, Atiku ya nuna tawagar marasa rinjaye ta majalisar wakilai ta kasa bisa jagorancin bulaliyarta Honorable Ali Isa sun kawo masa ziyara gida domin taya shi murnar cikar shekara 78 a duniya. Ali Madakin Gini, wadda mataimakin shugaban marasa rinjaye ne a majalisar wakilai, yana daga cikin waɗannan tawaga kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo. Hakan yasa wasu na ganin cewa Ali Madakin Gini zai iya koma tafiyar Atiku Abubakar, yayin da wasu na ganin cewa tunda shine mataimakin shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilai zai iya shiga tawagar ba komai bane. Wasu na ganin cewa Ali Madakin Gini zai iya bada haɗin kai domin 'yan jam'iyyarsa ta NNPP suna shirin sige shi daga makaminsa, wadda shi Ali Madakin Gini ya zargi jagoran Kwankwasiyya da shirya wannan manakisa. Mataimakin shugaban marasa rinjaye dai a majalisar wakilai Honorable Ali Madakin Gini ya yi magana kan shirin tuge shi a makamin. Ali Madakin Gini ya yi fatali da shirin tube shi a wasu 'yan jam'iyyar NNPP ke yi, ya ce abin dariya ne. Dan majalisar ya zargi Rabi'u Musa Kwankwaso da shirya manakisar, inda ya ce ba su da wani iko kan abin da suke shiryawa, kamar yadda Daily Najeriya ta rawaito. Ali Madakin Gini ya ce korarrun shugabannin jam'iyyar ba su isa su yi wani abu kan sige shi daga makamin nasa ba. Ya koka kai yadda suke ci gaba da ɗaukar Sanata Kwankwaso wani mai gida kamar bai yin laifi a rayuwarsa. Su waɗanda suka sanya hannu a takardar ba 'yan jam'iyyar NNPP ba ne, da shugaba da membobin gudanarwa da kotu ta kore su a cikinta. Wannan kawai aikin banza suke yi. Kwankwaso ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Kusan cewa kullum za su yi ta kokarin farantawa Rabi Musa Kwankwaso da duk abin da ya ce, in ji Ali Madakin Gini. Dan majalisar ya ce ko kaɗan abin da suke shiryawa duk wata makarkashiya bai dame shi ba. Ya ce abu mafi daɗi shine shugaban jam'iyyar NNPP Dr. Boniface Onyebbunam zai yi jawabi kan matsalan da ake ciki. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.